C1 producer. Ne nema na tare da samu kowane lokaci na samu ta kyakkyawa ga ta 'yar budurwa. Me nema na tare da samu kowane lokaci na samu launin kyakkyawa ga shi saurayi. Zan buga tambura in yi bugun 'yar autar baba, ba na jin kira don soyayyar ta sa a gaba. Abin zai ce tana gun mai shiga tsakani don ya raba, ba zan jira zan turo manya su zamo a gaba. Ke ce kin kamin kiran da na amsa kuma ban gaza ba, na taso da sauri gungin biya ke ne martaba.